Sunana Tushar Mukhtar. Ba ni da burin da ya wuce na ga na taimaki ƙasata ta kowace iriya hanya. Sai dai da hanyar da na bi da ƙoƙarin da na yi wajen samar wa zuciyata abin da take bukata wasu sun zama mini matokara. Don haka ne yanke shawarar zama soja don kawo ƙarshen su. Wannan shine labarina. Wani irin laifi ne maka kake ta bibiya ta? Ba wannan ne lokacin farko ba. A san da nake makaranta kai kokarin yi min haka. Na kama ka kuma na yi maka gargadi, amma ko kaɗan bai shiga kunnen ka. Ba ni da lokacin sake gargadin ka. Hukunci kawai ya rage ni ma. A duk abin da ka kullace a ranka, in ka jajirce za ka samu. Idan ka tabi bacci kake kuri da shi, to ai kowa ma yana da irin nasa. Gargadi! Sabon shiri daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tafe. Me yasa tuntuna baka sheke ba? Sai da ka dawo gabana eh? Ka girmama ni yalla bai. Sai mu girmama ka. Dama na faɗa ma, wannan babban yaƙi ne, ba wasa da makamai ba. Gaba ɗaya ku zan kamo su. Ina! Me da su nake mutane 30, Istanbul gaba ɗaya sa ta nemo su. Ina so zan yi tattaunawa da gidan TV gabaki ɗaya da 'yan jarida da gidajen rediyo. A safiyar yau ne muka tattauna da shugaban gidan tibin Az-Zuhara bisa harin da aka kai musu. Rizwan, ya kai. Mun zama sanannu a duniya. Za ku ji ne daga bakinsa. Mu ɗin wai? Ba iya Az-Zuhara ba kawai. Kowane gidan jarida an farmaki tashar 'yanci. Sannan sun shake shugaban masu ba mu tsaro Zahir da masu gadi mutum 15. Duk wanda yake aiki a ƙarƙashin Az-Zuhara ya kasance ɗaya daga cikin ahalina. Ya zama dole nemo haƙƙin 'yan uwana da aka sheke. Kyamarorinmu na sirri sun ɗauki watan wanda suka kawo wannan farmaki. Kaga mu wace kala? Kali. Wannan gara ba sa ce ga mutanen Istanbul. Ku taimaka mana mu kama wannan 'yan ta'adda. Ko kuma duk wanda ya bamu bayanai kan wannan 'yan ta'adda. Akwai kyauta ta dala miliyan 1 da za mu yi masa. Dala miliyan 1. Me? Ya dala miliyan 1? Bara in je in wanka. Gabaki ɗaya duniya tana son kama mu. Kai kuma wanka kake so ka je kai? Kai, kada ka damu. Sannan because kada ka sake kai waya da kowa. Ka gane? Shikenan sai na fito. Because shagali wai za ka ɗauka ko? A'a. Cheers. Ganin wannan hamagon mutumin ya yi masa yawa. Har yanzu 'yan sanda ba su kama waɗanda ake nema ba. Sai dai an tabbatar da cewa har yanzu suna ƙasar Istanbul. Tabbas za su kama su. Sannan kuma da kyauta ta dala miliyan 1 ga wanda ya kawo su a mace ko kuma a raye. Hello? Anjali? Because menene yake faruwa? Kana ina? Ina lafiya Anjali. Zuwa na nan ba karamin kuskure na aikata ba. Gani nan zan zo. Me? Me ke cewa? A Anjali a ki tsaya na kin ji. Nan da wani lokaci zan dawo inda yake. Dan Allah ki yadda da ni Anjali kada ki zo wannan ƙasa. Because ina mutukar sanka. Amma ba zan iya yadda da kai ba. Anjali ki tsaya ki saurari na Anjali. Kada ki sike ki zo inda nake kin ji? Anjali
Na same su. Ya kai ne aboki? Wai har yanzu kallon tibin kake? Amma dai babu wanda ka kira a waya ko? Ka kira waya kenan bikas. Menene wannan? Bikas! Sha kai kira a waya ko? Shit! Menene yasa baka tsaya ka saurare ni ba? Maza yanzu kai abin da nace. Me? Muje. Muje gudu. Ba nan barin ba, ta nan barin. Bikas, kana da lafiya ko? Ina cikin wani hali kana tambaya ta ina lafiya? Rike sosai. Maza kai tsalle. Sha ne kai? Rizwan! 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 Ta ga gaba ka ta faru. Za su tarwatsa mana shirinmu da muka ɗauki shekaru muna yi. Hakan ne yasa 'yan ta'adda suke fecewa daga hannun 'yan ta'adda irinmu. Me yasa hakan take faruwa Da abin da kake tunanin ka zama, ni ne sila. Saboda ni. Muna buƙatar pendrive ne kawai. Da shi za mu mai da aikin mai zo cikin sauƙi. Matar shi tana zuwa gare mu. Ka gane? Ofisa, wannan mutumin yana cikin waccan motar fa. Na gashi a ciki. Ƙwarai kuwa mun gan shi.
Tabbas yana ciki na gan shi. Alo ɗakin iko a dakatar da wannan babban motar. Ga tunan motar ta wa mutum. 'Yan sandan bakin hanya a dakatar da wannan babban motar. Maza dakatar da mota dakata kai ga dakata ku dakata yayi maza buɗe kofa. Maza mu bi shi ku kama shi kada ku bari ya bete yawa ku rike shi Maza mu je. kada ku gale shi ba ku bi shi Mu bi shi mu kama shi ya bece. Ku tashi. Maza mu je mu duba can. kai bi ta can gurin ni baran ta nan gurin. gashi can me maza mu bai shi ne. Ya guri. kai mu bi shi kada bai bece yawa mu je kai ya shiga wancan kofa mu za mu je wancan kofa ya shiga. There he is. Follow him now from the other side. On the other side, guys. Follow him from the other side. He's trying to escape. Guys, come from the other side. Cover it from the other side. My jacket. Me yasa haka ta faru? Ki yi haƙuri ambasada. Bana da zaɓi ne. Mr. Bikas Sagar, ko? Madam. Zan Allah mu shiga daga ciki. Zan yi miki bayanin komai. Mu je. Yalo ɗakin iko maza mu bayan wannan motar. Madan duk abin da zan faɗa miki gaskiya ne. Abu Nazir ya riga ya mutu. Dukkanin ɗaukar bidiyon da ake gani a yanzu Mr. Gajini mai alzahar ne yake kirkira. Gazni, ka sani shi mutum ne wanda ake girmamawa a cikin ƙasar nan? Amma madan shi ɗin ɗan ta'adda ne, kuma yana son bunƙasa ta'addancin nasa har zuwa ƙasar Indiya. Ku ya kamata ku dakatar da shi ko ta yaya ne? An ba mu umarnin shiga ciki. Ku dakata sai mun je mu sanar da ita tukunna. Kana ji na Mr. Sagar? Yanzu kana ƙasar da ba taka bace. Kuma abu ne mai wahala ka iya ƙwatar kanka.
Barka dai madam. In zaki fitowa? Kiran gaggawa ne. Because shawarar da zan iya baka anan ita ce, ka bari 'yan sanda su yi aikinsu. Daga baya kuma gwamnatin Indiya za ta san abin da za ta yi. Tabbas za mu yi. Amma jiranin minti ɗaya ina zuwa. Sannan kuma ka tsaya ka yi tunanin abin da na ce maka. Gaba ɗaya na haɗa bayanan. Okay. Menene amfanin abin da kai Rizwan? Ya tuni yanzu na mutu. Maza mu je filin jirgi da sauri. Bikas, kada ka yi haka a yanzu Bikas. Rizwan dole na kubutar da Anjali daga hannunsu. Bikas, ka tsaya ka saurare ni. Mutanen gazini su ne ta ko'ina a cikin wannan waje. Kuskuren da za ka yi shine zai sa su kama mu. Duba can ka gani. Can ɓarin makali. Anjali Sagar? Eh. Barka da zuwa Istanbul. Ni da Bikas kike nema ko? Kar ki damu. Me yasa ba za ki bi ni ba? Mu je ko? Rizwan! Bikas. Ya zama dole sai na dakatar da shi Rizwan. Bikas. Bikas! Bikas! Sun ɗauke Anjali. Bikas. Saboda kai suka ɗauke ta Rizwan. Bikas, ka tsaya ka saurare ni Bikas. Idan har sai kama ma a wannan lokacin, shikenan komai ya riga ya zo ƙarshe. A halin yanzu Anjali, ita ce a ta sayan nan, ita ce komai namu. Saboda haka kwantar da hankalinka. Iya! Bikas, kalle ni. Kalle ni Bikas. Na ɗaukan ma wannan alƙawarin Bikas. Ko kaɗan ba zan ba wani abu ya faru da Anjali ba. Na yi ma alƙawarin zan dawo ma da ita. Kawai ka yadda da ni. Because ya kamata yanzu a ce Lisa ta kirawo mu.
ya faru? Lisa me ya faru? Lisa! Because duk abin da ya faru da ni dama zai faru. An shi wayata, kaji ka kira Rajbir Singh zai mai da ku ƙasar Indiya. Because taso mu tafi. Taso because kai hakuri. Ya zama dole mu so yin nan. Ka taso. Taso because. Lisa ta ci da ni. Mu kirawo mai gidanta a waya. Shikenan. Maza kai kokarin kiransa yanzu mu gani. Hello, sunana Bika. Na sani, karfe 10, Sheraton Hotel. Kada kuma kara. Hello. Haka ya ce da ni wai, mu haɗu a Sheraton Hotel. Rajbir Singh ya mutu. Maza mu je Vikas. Bai san komai ba, na koya masa dabaru da salo na cin amana, sata, zamba cikin aminci, yaudara, kai har da kisan kai. Yau shi ne zai juyo ya ce zai sari hannun da ya bashi abinci. Babu shakka kai mugun mutum, amma ina so ka sani cewa ko da ka kashe ita ce za ta tona ma asiri, domin za ta tabbatar da cewa kai ne wanda kai silan mutuwata. Ya kamata ka ɗauki mataki a kai, idan kai ba za ka ɗauka ba wallahi tallahi ni zan ɗauka, sai dai duk abin da zai faru yau. Really happy in this world. Someone to love, something to do, and something to hope for. Akuya baya barin wani tabo ba tare da ya goge shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory ke gabatar muku da sabon kayataccen shiri. Fansa. When you have to bend, to compromise, to give something up in order to gain something greater. Wallahi sai ummi ta fada cikin tarko na. Wallahi da na san shigowa gidanka zai haifar da babban matsala tsakanin kai da matarka, da ban shigo neman taimako gurin ka ba. Ka fita ka bar min daki na. Ba na son ka. Ba
na son ganin ka, na tsane ka, wallahi idan baka fita ba sai na kashe ka. Abin da yake kokarin aikatawa kuskure. Kar ki bari kishi ya ɗebe ke kai ki inda zaki je ki da na sani. Zaki ya taro faɗan da ba zai iya don wallahi sai na gabaninsa. Hansa, Hansa, Hansa. Hansa, executive producer. Abdulrazak Sultan. Producer. Abba Kabugawa. Hansa. And directed by Usaini Ali Muhammad. Hansa. Rush and grab your copy now. Because maimakon a ce kai yanzu na ba wa mataka muhimmin aiki saboda ba zan iya kallon ta yana dariya ba zan iya ba. Ka yi tunanin halin da za a ji kuwa? Gazini idan har wani abu ya samu matata na rantse shikenan ina son yin magana da ita. Ka zo nan sai kai magana da ita. Ka gane na riga na shirya komai, sannan idan ba ka min pendrive ba ta sheke kenan saboda matacce baya magana. Because waɗannan hammagawan nima su ne suka kashe min Ali. Na yi ma alƙawarin babu abin da zai faru da Anjali, ko taɓa jikinta ba zan bari su ba. Kawai ka yadda da ni Because maza yanzu mu tafi mu je mu karɓo Anjali. Anjali! Big! Ku bari! Ka yi haƙuri, Big. Da zuwa na nan gurin, ni ce da janyo maka wannan matsala. Kin zo nan ne saboda soyayyar da ke min. Yaisa, ba mu da lokacin yin soyayya. Ina pendrive yake? Sai ka fara sakin Anjali, sannan zan gaya ma. Zan sake tambayar ka. Ina pendrive yake? Duk abin da za su yi, kada ka ba su wannan abin kaji. Ya kai Mr. Bika Sagar, ka fusata ne? Banza sha ba za ka taba ganin fusata ta ba. Shikenan, mu je ko mu gani, mu ga abin da za ka yi. Yana ina.
Sai in irga 5 ne kawai. Kaga. Ka sake ta. Ita fa ba ruwanta a cikin wannan al'amari. 4. Kaga. Babu abin da ta sani. Ka tsaya ka saurare ni, dan Allah. 3. Anjali, ki yi hakuri. Gabaki da laifina ne. Kada ka sake ka taba Anjali shashashan banza! Anjali, kin ga kalle ni. Ba zan ba wani abin ya faru da ke ba. Ba zan bari ba. 2. Sai na shake ka. Na rantse da Ubangiji Kali sai na shake ka. 1. Shikenan. Ina yadda zan gaya maka koma mai. Dan Allah ka sake ta. Dan Allah. Ka riga ka makara. Because ina son ka. 0. Masoya. Na gaba tabbas sai ta shali burushi. Ka dakata dan Allah. Abin da kuke nema yana cikin takalmina. Amma dan Allah ku sake ta. Dan Allah. Ku duba! Ina son ki Anjali. Me yasa yake ɗaukar lokaci ne wai? Ka aikata zinubai da yawa Mr. Gizni. Saboda haka dole eba wannan abu ya ɗauki lokaci mai tsayi. Ina baza labarin da na samu ne fa kawai because. Kai me kake yi? Abinda kowane ɗan jarida yake yi. Ka daina kiran ka ga ɗan jarida kai maciya amana ne. Kai kawai ɗan ta'adda ne. Ɗan ta'adda. Ba wai ɗan ta'adda ba. Ɗan kasuwa dai. Ta'addanci shine kasuwanci na. Mutane suna mutuwa. Kai kuma a lokacin kake samun kudade. Kenan kana yin jihadin naka ne saboda kudade. Ba wai saboda kuɗi ba because ƙarfi. This is information age. Labarai suna suke yanke laifin gwamnati. Bayanai su suke yanke ganin mutane. Kai tunani because kai tunani idan har 'yan jarida da mutane ka suna tare da kai za ku iya canza abin da gwamnatin ku ta zo muku da shi ko ma menene. Sannan kuma za ku iya canza ganin mutane kuma za ku iya canza duniya baki ɗayanta. An gama. Ku shege su. Ɗan yegiya kawai. Anjali! Ba abin da ya same ki Anjali.
Vikas! Kasni! Je ka dawo da shi, damusa na. Rizwan, tabbas yau sai na tura ka wurin mataka da kuma ‘yarka. Hammago da fari, ka fara faɗa min harsashi nawa ne, ka gani a cikin gaggar jikin ɗan uwanka da na sheƙe da banza, idan kuma kana da zarra ka fito ka gani. Shi kenan. Taho! Ka san menene Bikas? Wannan shine bane na ƙarshe da za ka yi. Saboda yanzu lokaci ne na mutuwa. Harin da Amurka suka kai Afghanistan, har yanzu alburushin yana ciki. Yanzu lokaci ne da zaka san zarar duwan ɗan ƙasar Indiya. Yi murmushi ga zini domin hotonka ne zai kasance a cikin jaridun da za su fita gobe.
Na yi kewarki. Wannan shine shagali na uku da muka yi tun daga farkon auren mu. Na farko ranar da muka yi aure sai na biyu. Babban kwamandan sojojin ƙasar Turkish Rizwan Khan saboda gaskiyar da ya tono a idan duniya, hukumar sojojin Turkish ta ƙara mai girma zuwa babban matsayi sannan da girmamawa. Kawar da Alzahar da Mr. Ghazni an tabbatar da cewa yin hakan babban nasara ce ta rage ta'addanci a fadin duniya a lokacin da bayanai da yawa suke ƙara bayyana. A inda aka nemo wannan gawar babban ɗan ta'addan na duniya wanda ya daɗe da shekewa wato Abu Nazir. Sabida ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu Tara Talk domin samun ingantaccen labarai. Naku a koda yaushe Bikas Sagar nake yi muku sallama. Na bar ku lafiya. Shikenan, amma tunanin da nake yi yanzu, wacce ƙasa za mu je cin amarcin mu na gaba? Istanbul. Kai ne? Ta yaya kai ka shigo nan? Ka ƙara saba lamba. Sha. Wata magana nake son mu yi. Shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yanda ake yi da ke a gari akan mijinki akan biyayyen da kike mai? Wai ashe wai har wanke kike mai? Ina kika baro karatun da muka yi Islamiyya da ke? Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka. Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi, mala'iku su kwana suna tsine ni. Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido? Ko kuma kina nuna aure yake? Wallahi da ban yi aure ba. Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wannan. Gidan mijina. Farar uwa tarbiyyar ƴaƴa da tsuwar mai gida ladabi sirrin ciki na da ke so ba rabuwa min yi alkawari. Gidan mijina ina samun zuwa in ya lura da ni farin ciki na da kai so ba rabuwa. Sukan nutsuwa hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta gaban tabuwa tarayya ce ka sanya da ya zamo ba shi wanta uwa komai ka ce za na ja da marar ma na yi alkawari. Gidan mijina. Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu. To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da kanjamau? Ni ma ina da ita. Wallahi kin cuce ni. Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki? Kaga malam, har ka zubar min da mutunci a gaban garin. Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka fada darko na ba. Gidan mijina. Labari tsara Nazir Alkanawi. Sanda zuwa masoyina. Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Plan, umarni Aminu S. Bono. Dama na faɗa miki cewa zan yi dare. Amma ka ce min zaka je gurin karuwa? Bilkisu, ni kike faɗa min irin wannan magana? Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwa ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi? Wani ne ya turo miki wannan wata? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai ke shiga tsakanin da ki. Wallahi ka bani mamaki. Bari faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu idan kin ce za ki rama sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su san da suke maka su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yarda da wannan. Kul! Gidan mijina. Su ne masa kallon buri. Radiya. Addu'a aka ce kai mata shi kuma ya nemi su kallon bishiyar hawa. Zafi ya dame ni, bani cin abinci, kuma bani shan ruwa. Ka taimaka mana ka fidda ni daga cikin wannan rami. Zan faɗa musu kuma zan san yadda za a yi in fito da ke daga cikin wannan rami. Na yi miki wannan alƙawarin. To ya kamata a yi wa tufkar hanci tun da wuri, idan ba haka ba kwaɓar za ta yi ba. Ashe dama duk soyayya da kake man na ƙarya ne? Ashe duk alƙawarin da muka yi ba za ka iya cika shi a kaina ba? Na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba ko da za ki riga na mutuwa. Shi yasa tun da suka je
suka binne ki nake ziyartar kabarin ki kullum saboda ni ban tabbatar da cewa kin mutu ba. Duk binciken da ya kamata a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu gashi Allah ya fito da ni tunda kai ka gagara fitowa da ni. Raliya daga katafaren kamfanin shirya fina-finan nan na One Family Productions. Wallahi tallahi Raliya ta mutu. Bannan. Zuciyar mutum kuwa akan ce birninsa ya auri goro zuciyarsa amma a wani yanayi mai kama da auren zobe ko kuma takalmin kaza. Mu je mu yi alwala mu zo mu sallar raka'a biyu. Kai dai ka je kai. Ke ba za ki ba. Raliya. Haba Ahmed, lafiya ka shigo cikin gida babu sallama? Inna dan Allah dan Annabi ki taimaki rayuwata. Ki faɗa wa baba cewa Raliya bata mutu ba daranta aka binne ta. Ba ka mutu ba. Ba gama halittar kala. Ka ji tsoron Allah. Wannan arziki da ka tara da gida da abin da kake juyawa ina ka samo shi kuma wane ne waye ya daure ya rike maka macijin kake wasa da bindin da kai yake magana fa dan ya kace ba inda zaka ji zaka faɗa ko ba zaka faɗa ba Raliya tare da gabatar muku da sabbin yankan rake Raliya Muhammad tare da Ibrahim Sabon Yayi. Shari zan maka wallahi ce dila ne kai hu kace ba ma kulli ba. Ai daman na san za a rana. Labari Jibrin Mega tsara labari Ahmad Isa shiryawa Abdullahi Abbas daukar nauyi ambassador Ibrahim Sabon Yayi bada umarni Saifullahi Sabzo. To Raliya bata mutu ba na faɗa na kuma faɗa. Raliya ina so wannan harkalla ta zama sirri. Shi karamin kanin nasa in banda soyayya ba abin da yasa a gabansa. Dukkanin mutumin da ka yarda da shi daga ƙarshen mace amana yake komawa. Su kuma fasakorin miyagun ƙwayoyi su ne suka sa a gabansu. Ita uwa ce jigo ga wannan gida. Ba ta da burin da ya fi illa ta ga farin cikin wannan ahali. Idan ka san wani bangaren ai baka san wani shashin ba. Aikin an ƙare. Samat Amar dukkansu na bogi ne. Ya, to yanzu kana jin tsoro ne? Bana yafa kuskure da kai da ita har abada. Za ki iya gintsa cakwakiya amma sai in ba bai gusara a wajen. Ke production nishadi masoya zalla. Sunan shirin cakwakiyar gida. Ta hannun dogon yaro Mobiton yana nan tafe. Come on.
Dr. Madhurika. Okay. Mind blowing. Super. Lunch.